Sarauniya TV, tashar al'umma. Kirayi da ni, kar ki bar ni na kasa shiga cikin mutane. In kika bar ni kin sani, ba zan iya rayuwa ba. Sai na dafa kirji na sannan nake nishi, kuma sai an kama hannaye na kafin nake tashi. Ko an sakan abinci a baki na zana furzo shi, gaɓoɓin jiki na kamar an kafe su duk da kusoshi. Idan umma za ta bani magani sai ta yi rarrashi. Ba komai cikin raina sai soyayya, soya mai shigan sauri. Gashi ina rawan ɗari, ke kaɗai nake wa soyayya. Gashi yanzu baya kin juya, sanda kika sani mai jinya. Da ce muka yi a tarayya, inda babu ke babu ni. Na sake furtawa, ke ce maganin zuciya. Ki daure ki ce sai ni, so ya saka ni na yau rauni. Bayan ki banda budurwa ne, halin ki babu mai muni. Daure ki zo ki ceto ni, kar mutuwa ta ɗauke ni. Ki za ki zo ki dube ni, na tabbata idan babu ki rai bai samu sauki ba. Na kasa shiga cikin mutane, in kika bar ni kin sani, ba zan iya rayuwa ba. Sarauniya TV, tashar al'umma.